nisa dole za a so. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa rana irin ta yau. Sunana Sani Usman. A yau zan gabatar muku da bidiyo akan ɗaya daga cikin product ɗin mai suna probiotic. Probiotic magani ne wanda yake amfani ɓangaren da ya shafi gastrointestinal, ma'ana ɓangaren da ya shafi tuƙewar ciki, matsalar ta shafi dukkan matsalar tuƙewar ciki, abin da ya shafi ko mutum yake zuwa wajen yin bahaya take mai wahala yi, mutum ya je kwashe awanni iya tsugunna amma ba abin da zai haka zai taso ya fito. Don magani ne wanda yake removing din toxic a cikin jiki, wanda yake saisaita jiki, wanda daidai da irin teɓa ta ma yawa ya zamana ko fatar kama ta ki kyau saboda matsalar toxic din da ke cikin jikinka yayi yawa. To wannan magani duk yana magance wannan. Sannan magani ne wanda yake da good bacteria a cikin shi, wanda good bacteria ita ce take saita dukkan bacteria, bad bacteria da ta yi yawa a cikin jikinka, ma'ana kana da bacteria mara kyau a cikin cikinka wacce take hargitsa mutum cikin shi ya saituwa, to shi kuma yana ɗauke da good bacteria ma a ciki, wanda in ka sha zai je shi kuma zai yaƙi waccan bad bacteria din a ciki. Na haka wannan magani ne wanda yake mai kyau, mai inganci, kuma magani ne wanda yake in dai ka sha sashishin magani ne, kuma body energetic ne domin yana ƙara kuzarin jiki. Domin dai kana amfani da shi, maganar ka ce fatar ka ta yi lalace ko ta ki kyau, duk babu maganar wannan kare fiton nan. Kuma magani ne wanda yake magance matsalar da ta shafi tuƙewar ciki, zafin ciki, ko cikin ka gaba ɗaya rikice, ka je ka tsugunna kashi kai ɗauki awanni baka samu kayi gabatar da abin da ka je a toilet ba, ka je toilet ka tsugunna kayi awanni sai dai kai ta faman nishi, daga ƙarshe sai ka ce ai basir mai tsiro ya fito wa mutum, nan ma wani sabon kes ya fito kenan banda wancan da kake fama da shi. Don haka wannan magani na probiotic magani ne mai inganci, sahihin magani. Domin na yi bayanin maganin Consarelac, to wannan na biyunsa ne, shi ma mahaɗin wancan ne, domin magani ne wanda yake magance dukkan matsalar da ta shafi matsalar tuƙewar ciki, rikicewar ciki, da kuma magance duka matsalar da ta shafi toxic na jiki. Kuma magani ne da ke ɗauke da good bacteria, domin in dai kana amfani da shi dukkan wata bacteria da ke cikinka zai wanko ta ya zamana duka ka fitar da ita. Kuma magani ne wanda misali kana yawan cin abu mai kitse, mai maiko, magani ne wanda yake saisaita cholesterol, zai rage ma cholesterol ɗin da ke cikin jikinka, zai zamana ba ka da irin cholesterol wanda ya zamana ya yi yawa a cikin jiki ko da yaushe, ko kaɗan kada ka shiga rana ka ji ka gaba ɗaya ka kiɗime ko ka galabaita. To wannan magani duk yana saisaita wannan, ba ruwanka da wannan matsalar da yardar Allah. Magani ne mai kyau, mai inganci. Don haka kar ku manta da alamar nan ta kalmar subscribe, ku danna mana, in kun danna ku danna ƙararrawa. Bayan nan wannan bidiyo na ku daure da Allah ku ke mana sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Za ta yi wa mutum yana fama da wata matsala ta wata larura, amma ya yi maganin da dama bai samu waraka ba. In ka tura mai wannan bidiyo zai iya ta cikin kallon shi ya ga wasu ma daga cikin bidiyoyinmu, daga nan zai ga menene maganin ciwon da yake damun sai ya zo ya nemi magani, ya samu ya sha, ya samu waraka. Kaga kai ma ka samu ladan wannan sharing da kai na wannan bidiyo da wannan ya kalla. Na haka ku daure da Allah ku ke mana sharing na wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Bayan nan wannan magani ne mai matuƙar inganci, domin ka ɗauka a wannan lokaci da muke ciki na watan azumin Ramadan, a ce ka yi sahur cikinka ka wayi gari cikinka ya hargitse ka rasa ya za ka yi da shi, kaga babbar matsala ce. To idan kana amfani da wannan maganin, ba ruwanka da wannan matsala ta rikice ciki ko lalace ciki, za ka tashi kai azumin ka wasai tamkar ma ba azumi kake ba, ka za ka ji ba ruwanka da tunanin ai ciki na bayan na yi sahur yana min kaza yana kaza, ko kafin yamma na galabaita na fita hayyaci na. Tun Allah dan dai kai amfani da wannan magani za a samu waraka. Don haka wannan magani ne mai matuƙar inganci. Ya kamata mutum ya nemi wannan maganin, ko kuma idan ka ji wani wanda yake da irin wannan matsala da ta shafi ulcer ce, tuƙewar ciki ne,
matsaloli da suka shafi dukkan matsalar ta shafi ciki, don Allah yadda in irin wannan matsalolin ne ka nemi wannan magani na probiotic da yardar Allah za a samu waraka. Kar ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, da Allah kar ku manta ku danna mana alamar like domin mu ƙara jin ƙarfin gwiwar yi muku sababbin bidiyo wanda za su burge ku masu ma'ana. Bidiyo na magunguna daban-daban, akwai magunguna a wannan kamfani kala-kala na cututtuka da dama wanda ko da ka je ka yi magani baka samu waraka ban, Allah dan ka zo a wannan kamfani akwai magunguna kala-kala wanda da yardar Allah za ka samu waraka daga ciwon da yake damunka, kowanne iri ne, in dai ba ciwo ne na sammu ko bakar ko aljanu ba, in dai cuta ce daga indillahi da yardar Allah wannan kamfani akwai magunguna iri-iri wanda za ka samu waraka. Mun gode, ni ne naku Sani Usman, sai kun ji ni a sabon bidiyo na gode.